dunya kayyama dunya kayyama kirma fof esoyama yontani ko yalima mai ko yedina kama aye dunyaru am koni kayyama dunya kayyama kirma fof esoyama yontani ko yalima mai ko yedina kama aye dunyaru am koni kanyo mananga dum karau gido mada karau anni ko moy adon bajaw timina jokka o bollaw aye dunyaru am koni kanyo mananga dum karau gido mada karau anni ko moy adon bajaw timina jokka o bollaw aye dunyaru am koni kenya kam sobirawo am ande bo derɗirawo am ande fo ɓurɗo ɓadgoyam se mbiya worko waadiyam be ma duniya am koni kenya kam sobirawo am ande bo derɗirawo am ande fo ɓurɗo ɓadgoyam se mbiya worko waadiyam be ma duniya am koni sobiraɓe ngare nane luttuɓe keddi jawɗine taskoye ƴummoye pine nami hersin jotta sune yonde dunyaru non woni sobiraɓe ngare nane luttuɓe keddi jawɗine taskoye ƴummoye pine nami hersin jotta sune yonde dunyaru non woni wade o kam ga dumnuɗo o bo ngam nyawɗo larnuɗo o bo nder accident jiɗo o yabo koddiroje ɗo mojo acca o jammini wade o kam ga dumnuɗo o bo ngam nyawɗo larnuɗo o bo nder accident jiɗo o yabo koddiroje ɗo mojo acca o jammini ɓiɗɗo acca ka dillira inna heddiɗo simtira ha to bo kanko artira ɓiɗɗo bo mawna ha tura timmiro wade silmini ɓiɗɗo acca ka dillira inna heddiɗo simtira ha to bo kanko artira ɓiɗɗo bo mawna ha tura timmiro wade silmini musa bello go toy woni yaadu maɗa ndu sirwini yimɓe fumin ɓe njurmini garɗo. Waƙar kira da jan hankali ga 'yan uwanmu Hausawa da Fulani musamman akan halin rashin tsaro a arewacin Najeriya. Daga ni dan uwanku Bello Shehu Alkanci Talata Mafara da abokina Malam Abdullahi Isa Kantama. Gimol kautal hore hakkunde fulɓe haɓe daga jami'ar Usmanu Dan Fodiyo da Sokoto daga min Abdullahi Isa Suleiman Kantama ibandirawo an Malam Bello Shehu Alkanci Talata Mafara. Hausawa da Fulani ‘yan uwa ne na zumunta, mai son ya raba mutu yana rusa arewa, mu barba makiya kafa da mai son ya raba mu. Gare fulbe haɓe hufa ‘yan walɓe lanyol men, ido wai laganya be men il hendi ta ‘yan dai, bengil hauruki ‘yan kaɓen gare hakkile men fa. Da sunan sarkin da bai da ɗa ba shi da mata, marin jayi wahidun guda mun ka kaɗaita, buwaye wanda shi kaɗai ne muka bauta, muna tuba zuljalali yayi mana cuta, ka kama muna rabbana mu zan masu nagarta. Ilami da shani do Allah kuɗai migimul am, an tantoro to mi ɓernde am yeno atal am, ta tokkai mi yimre am de hautu kilanyol am, ifuful ɓe haɓe men ɓe latto shigo en am, imauɓe isukaɓe men ɓe joɗoɓe kaɓoyta. Mai alfarma rasul ƙaunar ka muke, baban su batulu Mustapha bai gama yayi,
Allah da mala'iku salatinsa suke, ya ce mu yi muminai salatinsa muna yi, sallallahu alan nabi madani. Rakin nan tulila ɗuma lanyol ngol ishi gobe, ito kai ɗuma warbe rewbe har habe ihulbe, be hu hautuɓe nyande jango siwtor de lilaɓe, imodiɓɓe to jangumi be hu Allah ɓe laɓe, imin ɗogi manai ɗomo kutortomi mi hulta. Mai sauraron mu dan uwa zo ka fahimta, kasida ce sabuwa a yau mun ka rubuta, domin jan hankali ga junan mu nufinta. Malam yadda ka fahimta ma zo ya kiranta, dan za mu yi gargaɗi da nuni da zumunta. In kautal ko engol gimol ifulful de mbaɗaymi, kase no fina non onon to amin kotorimi, ijoɗi loyi ton to laabi har gelle mbi'aymi, e gaynaako e ɓiɗɗo laamu min kam kotorimi, ɗale huɓɓuki hiite habre har yimɓe isoyta. Waƙar ta kunshi hattara ne a arewa, ina Hausawa da ku Fulani ne kacewa, a yau baitocinmu kanmu ne za su taƙewa, kira ne na yamu idan za mu kulawa, gangar mu rarraba wasu na ta kaɗawa. Gi'e nden noyi haaɓe men i hufulɓe i kawta, irumirgo iɗo karal ɓe njoɗo iɓe kirta, ngesa haaɓe fulɓe men wala hamre ɓe kulta, to ma inde wari gi'aɓe fuu namo waroyta, gi'a haaɓe i yardude i fufulɓe i kawta. Na san ba mai musun zumuncinmu na tare, sana'unmu da kasuwanmu tsarinmu a jere, Bahaushe ba Fulatani muna zauna a ɗore, da nono da dawanmu har abincinmu a cure, da noma da kiyanmu don muna yinsa a tsari. Ijulir da iluɓe men gi'a yimɓe i kawti, ijarai da kusan yaha ingelo ba i borti, gi'a haaɓe i heedigo ni hulɓe i hiwti, amma hande nane gi'e ko wangoyta ko laati, gi'a haaɓe i hulɓe men i nder ladde i aata. Bahaushe ba Fulatani ina son ku ji cewa kuna da zumunta ta gaske gado da daɗewa, da mun ki da mun so jininmu yau ba ya rabewa, hanci in an taɓa ido na nunawa, saboda zumuncinsu har hawaye ka zuwa. Komi laimi ɓernde an itoy lamɓe bigeje, imodiɓɓe imawɓe men jogoytoɓe koboje, ko hani ɓe ndaro caka ɓe kolla i gureje, mo janga imo jangata i gujjeyɗo kuɓeje, iɗum holla ɓe dow atal ko woɗi giɓe kulta. Da noma aka san mu do ƙasa ba abu hasashe, mu noma mu sayar mu samu jari a ƙasashe, a dajin mu a ko'ina kaza ga da bisashe, gwanin ban sha'awa a yanzu dubar shi a yashe, masifa da rigingimu ya sa ya zama bushe. Enen hulɓe dare nanen to en jamɗin zugo en, iɗo lesdi ndi wayla men ɓe hultande waray en, iɗon sankita sheedo ɗulko gam Allah gide en, to en kawti koye haaɓe hultande hulay en, ndi on lesdi i jooɗi jam wala habre nde nanta. Gaba an haddasa ta yau mun tsani kanmu, ba noma ba kiyo ina za mu da ranmu, su ne an rayuwanmu yau mun hana kanmu, mun sari gabbaka adawa a wayanmu, ƙabilanci ya shigo muna karkashe kanmu. Ko in juggini wayla men i nder ɓerɗe ganyaɓe, gi in warda demoɓe men ɓe fuu har i durayɓe, i modiɓɓe ɓe wayla men i jangirde sukaɓe, i ardiɓe ɓe wayla men ɓe kolliɓe mbarayɓe, i mawɓe i sukaɓe men ɓe hu ko ongi oita. Ga yaƙi na ta cin mu mun kasa tarewa, bala'i ya gangaro mu mun kasa gujewa, masifa na ƙaruwa muna ƙara ɗimewa, mu gano me ya haɗa ta mun kasa tsayawa, dalilin asalin hakan ga mun kasa tunawa. Minon dima mi huɗɗiti ngara fullo nanayam, ko on andiri fullo den no fu yimɓe ƴameyam, isemtende andere
fere to fulfulde mi hemnya e mawninki hinnuki nane fulɓe gideyam to en jam ganyo sende en gi wailare nde hulta. Ta yaya muke zaune baya can Hausa Fulani, iyayenmu da kakanni a ɗuli na zamani, su ba su rigingimu da gawa a tsakani, irin wannan ya hakan ina masu tunani, ku farka ku yi gargaɗi abin na da ɗamuni. Ibe haɓe fulɓe men no ɗum huɗɗiri hande, gi'a haɓe ina ta gelle jammare nyalande, i nder men buki on bidiɓe ɗeɗɗaki idande, halal ko ɗum haramtake ɓe tuntaki i mayde, iɗon sankita waila maɓɓe samsam ɓe gi'oyta. Mu tambayi junanmu kan dalilin rigimanmu, su wake cin kasuwa da ribar raba kanmu, idan mun sa hankali bala'in da kacinmu, akwai mai cin gajiyarsa shine maƙiyinmu, mu dawo bisa hayyacinmu shine maganarmu. To ɗum yau ito lesdi men no ɗum wattandi hoyta, enen fulɓe haɓe men ifu yimɓe ɓe fofta, mo giɗa fu i nder bone mo nder reedu i ata, ko ɗum holliri wayla men hori seɗɗa ɗum soyta, in fetin rufi nder huɗo kadin doshe i fita. Da jahilci yan uwanmu ne an kartsa mu, akwai makwaɗaita wasu mu junanmu cikinmu, suna yin ciniki da ranmu sun kwashe gani mu, muna yaƙar kawo kanmu mun kassara kanmu, suna kwasa arziki muna karkashe kanmu. Amma Allah don irara walar da irinti, morentaki daunihi to sai rara kusubti, to bo fasa ke mai da hande sai na ta to siuti, imota ji gureje mun ifushe da kumubti, ko katta Allah hoina dun in firdai be ingita. Ba ma kirci mai yawa fa ya taru arewa, gabacin ta da yammacin ta mun kasa ficewa, ga 'yan boko haram da bandit aka cewa, abin ya ci bare bari Fulani da Hausawa, ƙabilun kowa arewa mun kasa sakewa. Ita ya bai fulbe men na ne ɗoko bi aimi, en fu balli ne berde men ta feris ku i ilmi, dura nagge dabtare na na ɗo to a fami, baɗa istighfari ma i jammare to jammi, ito lahira mai da magi a ɓernde i welta. Fulani aka farmaki a farkon lamarin ne, muna kallon barowan mu can mu a birane, shanunsu a gargada ya ƙinan haka ɗin ne, kasan da yawa waɗansu daji suke zaune, ana son a shigar da su ga hanyar haka ɗin ne. To har bai ta bra'oi haure i gureje, ta felan bai hade mondaran to be bigeje, ta fon ardo on to on guldu gureje, to on koshi i juɗe mon on tuntai to genaje, mo in wallini walake no ɗum watta o ɗibta. Ƙabilanci ya shigo a nan an ka kitsa shi, da sunan fansa da kare kai an ka haɗa shi, isa kai ya kumburo da sunan ya baje shi, ta'addancin ko'ina a nan an ka baza shi, kowa na ɗanɗana shi mun kasa bice shi. Bade jonde nde fulɓe men ɓe den nono ɓe kirti, ifu haɓe ɓe kawdeta gi'a fu iɓe kawti, gi'a joni ko wangata ɓe fu kabo jabatti, ife aitagu ka haɓere har hore i nyayti, gi'a yimɓe ɓe ɗanoto i dow lekki ɓe enta. A ɗakin bunu muna ciki ram da ciyawa, an ƙyasta a shana kanmu mun kasa kashewa, wai sai rigima muka yi da juna da bugawa, laifin juna muke gani mun ƙi fitowa, misali ne zane ba ku ko za mu kulawa. Konon dai mi ta fulɓe men ɓe dago iɓe janga, enen worɓe i rewɓe men i ɓanti ɓe nanga, e addini i boko men ko nanati i ɗigga, no ɗum haurata aure heyre ndara i matugga, gi'e keɓtuɗo mangu hande nati
makaranta. ɗaki ya turnike muna ƙara sakewa, mun fara kururuwa da ihu da sanarwa, a kawo mana agajin ruwa za mu macewa, mai kawo gudunmuwar da mu muka nemowa, fetur ne ya riko yana ƙara zuwa. Idotar da turi mi Allah hoinan ta kowangi, indi lazin di Allah hauti fuɗam da ijigi, be hulta da ganya be mai isan ɗoi to ibagi, to en jabshe koɗen ɗalen iɗun taɓɓi ta ɓoggi, koɗum holliri himɓe men ɓe ton den no i kauta. Harka ta tsaro a yau kashin baƙi sai taro, kowa da gudunmuwar da zai yi ni ka horo, sarakanmu da malamai da dukkan wani moro, haɗa dukko da arɗa har buba da jauro, idan mun ƙi mu yunkura ina ji mana tsoro. Nane ɗo darto mi fulɓe funan ɗoyi ɗautu, baɗen jande igelle men wala hawre ingoyka, to laami ɓe kaɗi ɗalen ko hana ɓe ngi oyta, ko ɗum holliri haali men enen yimɓe ngi en ɗum, to sey moƴƴina nyande jango walorde isiwto. To ni dai Bello Shehu shine maganata, Malam Abdalla Kanta ma zo ka fasata, domin kai fullo ne a hina ka bazata, da fillanci yan uwa Fulani su fahimta, da Hausa Fulani a ce mu dawo da zumunta. Malam Bello ko holli on kanjum fassarto mi, ifulfulde mbi ay mika to gaina ɓe faami, i Najeriya wayle min ima hombina mbimi, i jooɗiɗo i laddude ima gelle nanon min, jooɗo gari men wela ngi'a yimɓe i fofta. Abin nan da ka faruwa muna so a fahimtu, musa aikin hankali da hange mu nazartu, akwai shi da sarƙaƙiya idan mun yi karatu, idan kunne ya ji to jiki za ya rabautu, idan mun ƙi gaba ɗayan mu duk za mu azabtu. Nan ɗauke ɗiti ɗongol gimol kabono nan ɗan, in kugal jami'are ɗan fodiyo men ɗon, daga ɗo jiha Sokoto nde Modibɓe tuli ɗon, gin kautal hoore hakkunde fullo e kaɗo, har raddo mo hawti fulɓe har haɓe ɓe nasta. Ya ku jama'a kusan dalili na kiran nan, wato University ta ɗan Fodiyo ɗin nan, da ke Sokoto jami'a ta ɗimbin masanan nan, ta nemi mu tsara ta yanda dai kun kaji ɗin nan, tsaro har gasa ta sa idan kun tuna wannan. Min komni mawɗo bollo a tangal, bisijo mo jami'are ardiɗo mo kuugal, Farfesa Lawal mo lesdi Bilbis mo jahangal, kuugal hawtoyki yimɓe men fuu mo jaɓingal, kay Allah seliɗo wallito fuu ko mo watta. Bisi Bilbis Lawal Suleiman mo ya bashi.